Kallo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sunana Sabi, barkanku da zuwa kainuwa. A gurguje ga bayanin airdrop na pixelverse. Sun ce za su ba da airdrop ɗin ne ta hanyar biyu, ta hanyar pixelTap da kuma dashboard. pixelTap shine telegram bot da muke yin wannan game din, muke sayan pet, muke fighting game, muke upgrading, muke yin tasks. Dashboard kuma shine wanda kwanan nan ma na yi bidiyo akai, shine website da muke zuwa can mu register shi ma mu yi completing task mu rika karban daily reward. To in ce yanda za su raba abun ba coin za su bayar kai tsaye ba, yanzu NFT za su bayar. Idan suka bada NFT yana nufin non-fungible token. Zan yi cikakken bidiyo a kansa insha Allah daga baya. Abun da hakan yake nufi shine sun ce za su bada NFTs ne based on level ɗin. Ka bari mu fara da pixelTap. A pixelTap sun raba akwai levels. Kun san akwai levels a pixelTap tun daga level 1 har zuwa level 10. Yana ɗaya daga cikin dalilan da a waccan bidiyon na ce ban so suka ce za su yi airdrop yanzu ba, saboda akwai abubuwan da ba mu gama saita ba. Nasu akwai abun da akwai mutane da yawa da ba su san akwai wannan level ɗin ba da yadda za su yi upgrading to higher levels. Shine abin da na so na yi bidiyo na tura, Allah bai nufa ba. To akwai levels, za ku ga an yi list sun nuna a nan wurin level 1 to level 10. To idan kana level 1 za a baka common NFT. In kana level 2 to 4 gashi nan uncommon, level 3 to 7 rare, level 8 to 9 epic, level 10 legendary. A yanzu haka a main account ina level 8 zan samu epic kenan. A karamin account ina level level 3 zan samu uncommon kenan. To a dashboard kuma za su ba da NFTs ne based on number of bots ɗin da kake da su da kuma level ɗin da kai upgrading ɗinsu, sannan kuma da wani level of quest ne ko ina ga waɗannan tasks ɗin ne. I'm not fully clear there about this. To based on wannan criteria ɗin za su ba da NFTs, sannan kuma ya yawan girman NFT ɗinka ya yawan pix5 coin da za ka samu. Yanzu bari na je na shiga pixelTap telegram bot ɗin na gani cewa wannan level ɗin nawa ga yadda yake, kuma mu gani me na samu sai in nuna muku abin da ya kamata a yi next. Wani lokaci in ka shigo idan bai yi loading ba ko yana delay, ka shigo nan wurin in dai ba gyara suke ba sai ka yi reload page. Yawwa kun gani gashi na ya buɗe. Kun ga wani abu ma da har yanzu ba a yi magana a kansa ba, coin balance. Wataƙila wannan ya riga ya zama ba amfani kenan in dai baka riga ka yi amfani da shi, ka yi ta sayan pet, ka yi wannan strategy ɗin ba. Gashi na har yanzu ma ina da 164 million coins balance. Amma kuma dai game ɗin har yanzu gashi na yana aiki. To bari kun ga yanzu ni gashi nan level 8 nake. To gashi nan kun ga pix5 is here, claim. To bari na shiga claim. Yawwa to gashi nan kun ga early adapter, kun ga NFT ɗina epic, kun ga your NFT avatar. To gashi nan sun ce mutum ya yi claiming a cikin kwana 6 ɗin nan. Idan baka yi claiming a kwana 6 ba to za su rabar da shi. So yanzu sai mu zo mu ce next step. What? You can't be serious. To yanzu gashi nan na shigo, kun ga wai abin da zan samu 690 pix5. pix5. Kun san me wannan yake nufi? Kun ga dai a level ɗin da nake second to the last 690 pix5. Bari na koma kan farashin pix5 ɗin a yanzu ku gani. Yanzu idan na shigo nan wurin za ku gani ga farashin sana 0.035. To wannan yana nufin cewa a yanzu haka idan aka baka guda 1000 ma, idan aka baka guda 1000 ma, $35 za ka iya saida shi a farashinsa na yanzu. To
ni da nake da epic din a level 8 yanzu an ce za a bani 690. 10% yanzu za su raba waɗanda suke da epic, waɗanda suke daga epic zuwa legendary. Kunga daga rare, waɗanda suke da rare da epic da legendary za a raba musu 10% yanzu. Sauran daga common da uncommon ba za a ba su komai ba a cikin 10% din nan. To yanzu da ni naga ina da 690 ma 690 ko, to duk wanda yake ƙasa da rare ma shi ba zai samu komai ba a wannan round din. Sai kuma a round 2 wanda za su raba 20%, to 20% kuma shine za su ba wa kowa da kowa, duk wanda ya samu NFT din nan. To abin dubawa yanzu shine guda nawa za ka samu kafin ka saida ka samu wani abu, sai dai idan farashin ne ya ci gaba da hawa. To sai dai mu yi collecting mu ci gaba kuma da addu'a da fatan alkhairi. Ok, to abin da suka ce shine NFTs din za ka iya claiming nan on 25 suka ce za ka iya claiming NFT ɗinka. Sannan kuma idan ka yi claiming NFT za ka iya karɓan pix5 coins ɗinka. Amma idan a lokacin ka ce za ka karɓa a lokaci guda 10% kawai za ka iya samu. Kenan ni yanzu da nake da 690 din nan in nace zan karɓa, kenan 69 coins zan samu. 69 coins idan 100 coins ne ma shine zan samu $3.6 a farashinsa na yanzu. Amma ba mu sani ba ko zai kai dala guda. Allah ya ba mu sa'a. Zan ci gaba da buga game din na gani ko zan iya leveling up. Ga sauran tasks din da ake bukata nan, ina bukatar karasa profile dina da kuma inviting 3 more friends na tafi zuwa legendary na gani ko airdrop dina zai karu nan zuwa kwana 6 din. Amma gaskiya ba yadda muka yi tsammani ba, shine dalilin da yasa na ce ban ji daɗi ba da suka ce za su bada yanzu. Allah ya samu dace. Ban ma je can na duba cikin dashboard dina ba, bari na je na duba dashboard. To dashboard bai bude ba, mu haɗa bidiyo na gaba. To bari mu gani. Gashi nan yanzu ga farashin da muke da shi nan na coin din. Nawa ne farashinsa? 0.045 ya karu akan ɗazu. Na ga ya karu ne kafin na yi posting, na ce bari na yi update. To a daidai time din da na yi recording dai gashi nan 0.045. Kamar yadda na faɗa, idan ma 1000 coins aka bani a yanzu, nawa ne 1000 coins? $45 a farashin yanzu. To yanzu me suke nufi? Suna sa rai wannan coin din zai tashi sosai ne ko yaya? Zai je $1? Ban sani ba. Zuwa $1 how many x kenan? Zuwa 0.5 zuwa rabin dala ma 10x. Ok, zuwa $1 kusan irin 22 to 23x kenan daga wannan farashin. To in ya kai $1, 690 coins ina ya zama $690. To bayan an yi launch, an yi komai, bayan an karbi airdrop, idan aka ci gaba da playing game din, zaka ci gaba da unlocking more coins da zaka iya withdrawing, kamar dai play to earn, kamar kuma vesting through play to earn kenan. Wata dabara ce wannan suka yi. Ba sa so coin din yayi crashing da sauransu, sun fi so su dan kakkabe mutane sannan su rike me ake cewa OG players. To Allah ya samu dace.